Kai ne jami'i na musamman din? Kai ne Shivaredi? Kai ne Shivaredi? Kai, ka iya bakinka. Ka dauka na saba seti ne da sarina na rasa. Alburushi mai zizi ne kamar haka, amma sai dai yana da hadarin gaske. Nakan zama mai matukar ugoba idan aka fusata ni. Jadawali. Salonka ya mun. Jadawali. Kundi. Ka lura ba. Barka da Diwali. Kana da lokacin wannan? Yanzu komai zai soma. Kyakkyawan yaro, ina son ka. Shi mutum ne mai fuskoki kala biyu. Ta yaya za a iya kasance jami'i na musamman? Wasu abubuwa ba sun zama dole ne ka yarda da su.